Amincin Allah, darajarsa da kuma ni'imarsa su tabbata a gare ki a daidai wannan lokaci. Da yawa sukan ce dare mahutar bawa. Na tabbata a wannan lokacin kina ni'imtuwa da irin yadda Ubangiji ya ni'imta ki da kuma ni'imar da ke tsakanin wannan dare. Kowane dare yakan kasance wani abu ne da aka yi domin ɗan adam ya huta. In kika lura sannan kuma kika kalli sararin samaniya, za ki ga a kowane dare ana ƙayata shi da taurari, ana ƙayata shi da duhu. Ba wai don duhun ba a san gane shi bane, a'a, sai don wannan abun yana da wani ni'ima a gare mu 'yan adam. To ki ɗauka wannan daren ki ne. Ki ɗauka wannan dare ne mafi alkhairi. Ki ɗauka wannan daren za ki kwanta cikin farin ciki, musamman ma idan kika yi tunani da irin abubuwan da Ubangiji ya yi a gare ki. Kada ki manta, da yawa irin ki yanzu suna nan kwance cikin ƙuna, raɗaɗi da kuma baƙin ciki. Ki yi tunanin naki farin cikin da kike ciki. Kin kasance a cikin irin wannan farin cikin ne kasancewarki mai ni'ima, daraja da ɗaukaka a wurin mahaliccinki. Kalla sama ki ga yadda aka tsara ta da ado irin na taurari. Ki kwatanta shi da kalan fuskanki, ki ji me zuciyarki za ta baki. Dan Allah idan ta baki, ko yaya ne ki samu murmushi bisa kan fuskanki. Sannan ki tuna da ni, kuma ni ma ko da a zuciyanki ne ki ce kina so na ko da so ɗaya ne. Na barki lafiya, Allah ya tashe mu ya kuma wayar da mu garin lafiya. Ina ƙaunar ki.